أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم الله سكر الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته yan uwa musulmi yau muna nawa yau muna biyar ga watan 6 shekara ta 2021 dukkan yabo da godiya su ƙara tabbatuwa ga Allah subhanahu wataala sannan yan uwa musulmi na cikin wannan gari na Zender da Magaran muna addu'ar fatan alkhairi ga dukkan ƴan uwa da masu mulki na wannan gari musamman gwamna da jama'ar sa da kuma sarki da jama'ar sa da dukkan shugabanni na wannan ƙasa mai albarka Niger ƴar uwan Najeriya duk muna addu'ar Allah ya ƙaro mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin zumunci tsakanin mu to ƴan uwa kamar yanda ya gabata lallai mai gabatarwa ya ce Sheikh Malam Inusa mai risala ya ce malamin shi to ya dai sa almajirin shi yayi bayani sakamakon wani dan laluri kadan kuma insha Allah zuwa dare za a ji shi din yanda ya kamata Allah shi kai mu lokacin Allah ya ba mu dacewa to ƴan uwa kamar yanda aka saba dai musamman wayannan gidajen radio su kansu muna masu addu'a ta fatan alkhairi yanda suke bada gudunmuwa ga addini domin su ma ga aikin su suna yin abinda wato yake fita haƙi ga al'umma domin dukkan gidajen radio nan wato sanannu ne wurin zuwa ayi nasihohi ga al'umma to muna tafa da littafi wanda yake shine jagora na zaman lafiya na duniya baki daya shi yasa duk inda zamu je muke je da karfin mu kuma cikin kwanciyar hankali saboda mun san maganar da zamu fadi muna da gata kuma muna da wanda yake shi ya aiko maganar kuma yafi kowa karfi kuma yafi kowa iko kuma yafi kowa tausayi kuma yafi kowa taimako to jama'a har kullun dai ana kiran mu ga alqur'ani to ya kamata mutane su kare ma dukkan wani abu na addini duniya kallo su gani shin kowane yaya nagartar shi take yaya matsayin shi yake shi dai wannan alqur'ani na Allah ne kuma ya bada shi ne ba dan azo duniya kawai a aje shi ai ta kallon shi ba ya bada shi ne don ayi addini da shi kuma ya aiko annabi guda da shi kuma sannan Allah ya yi ma alqur'ani tsawon zamani wanda Allah kadai ya san iya lokacin dan alqur'ani ba zai daina gudanar da duniya ba sai rada duniyar ta kare kamar yanda muka sani annabi Isa an aiko shi ga jama'ar shi annabi Musa an aiko shi ga Yahudawa annabi Isa an aiko shi ga bani Isra'il amma sai Allah ya ce ma annabi Muhammadu وما أرسلناك إلا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا يتي وما أرسلناك الله يتي النبي ما أيكوك با
sai ga kafatal linnasi dukkan wani mutum na duniya to kai manzon shi ne kai masa bushara kuma wani ziran kai masa gargadi sai ya ƙara maimaita cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ya kuma cewa wa ma arsalnaka ba mai aiko ka ba annabi dan wani abu sai dan ka zama rahama ga duk duniya saboda haka duk wani wanda ya yarda da zuwan annabi ya yarda da manzancin shi annabi rahama ne wurin sa wanda ma bai yarda ba to annabi rahama ne wurin sa to yanzu dalilin wannan muna gani gashi muna zamani da alqur'ani sannan kafin mu zo annabi yayi zamani da alqur'ani da sahabban shi kuma yayi majama'ar shi wa'azi da alqur'ani sai kuma ya fadi kafin ya tafi sai ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'an uhiya ilayya hadha alqur'an li'unzirakum bihi wa man balagha ainakum latashhaduna anna ma'allahi alihata nukri qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun shi annabin da kansa sai ya fadi yace wa uhiya ilayya hadhal qur'an yace an yi mani wahayin wannan alqur'ani li'unzirakum bihi da muku gargadi da shi yace wa man balaga ba ni ba wanda duk ya iske alqur'ani a duniya to shi ma shine Allah yace wa'azi da shi to ashe yanzu annabi ya wuce yayi wa'azi da alqur'ani Allah kuma ya dauki wannan amana alqur'anin sai yace to bayan ka bar duniya annabi wannan amana ta alqur'ani zamu bada ta summa awrasanal kitabal ladhi thumma awrasanal kitabal ladhi nastafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al fadlul kabir Allah yace summa sannan annabi bayan ka tafi awrasanal kitabal ladhi nasrafaina min ibadina wannan littafin alqur'ani zamu gadar mu zababbu daga cikin bayin mu shi haka zamu ba su shi amana su tafiyar da abun duk da baka nan ni ina tare da su zan yi musu kariya kamar yanda ne maka kariya sannan shi ma alqur'anin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun shi ma mu muka saukar da wannan qur'ani kuma mu ne zamu tsare shi kaga za a tsare masu karanta shi za a tsare littafin sannan ba za a kara mai komi ba kuma Allah ya sanya shi ya tsare shi a cikin zukatan mu bayin Allah na kwarai sai Allah ya ce to daga cikin wa'inda zamu ba qur'anin amana akwai zalimun li nafsi akwai wanda shi ga ilimin amma kuma bai masa amfani ya san alqur'anin in maka tashi magana ta zai to mu an ga mana ilimi saboda ya san shi sai Allah ya ce to daga cikin su akwai wanda su abun ya zame musu fitila suna cin kansu suna haska duniya in aka tashi lissafin masu ilimi za a sa har da su amma shi kuma bai musu amfani ilimin ko daya sai Allah ya ce fa minhum muqtasidun akwai wanda su tsaka-tsakiya ne yau za su yi gyara gobe su yi banna wata rana in ka gansu kai ka ce ba mai imani kamar su amma wata ran kuma in ka tadda su suna cewa qur'ani ba alwala cikin shi to kuma sai kai mamakin abun sai Allah ya ce to su kuma tsaka-tsakiya ne suna yin gyara wani lokaci su yi banna sai Allah ya ce amma da kai wanda suka fi kowane daga cikin wannan bin sabiqun bil khairati bi iznillah akwai wanda suke tsere cikin ayyukan alkhairi da qur'anin bi iznillah da yadda Allah haka Allah ya yadda musu haka to kaga wannan zaben Allah ne to yau an wayi gari yanzu alqur'ani shi muka samu annabi Muhammadu ya koma ga Allah to tunda an ban mamu wannan alqur'ani aka ce kuma ayi nasiha da shi to jama'a duk wanda ya samu kanshi a cikin musulmi na duniya idan aka ce to kai da kake musulunci to ina littafin addinin ka to kai ko ka yadda ko baka yadda ba to alqur'ani shine littafin addinin ka dan ko da kai baka yadda ba to waɗansu wanda su ba musulman ba su sun san kai baka da wani littafi sai qur'anin yanzu nan wurin a lokacin da aka taba kai mu America hari da aka kona mata gine-gine wata rana wani kafiri yace zai yi biki na nuna bakin cikin harin da aka kai mu America amma zai maida mu musulmi martani sai ya dauko qur'anai sai ya tara yace zai kona su
duk duniyar musulmi su gani. Saboda shi yana da yakinin babu wani abu a addinance wanda musulmi yake da alaka da shi ta kusa, wanda kuma in aka wulakanta shi an taba musulmin duniya sai alqur'ani. Kaga yanzu lokacin inda ya ware littattafai na bangaren Hanbali ko Malikiya ko Shafi'iyya ko su irin sauran su Bukhari da Muslim din nan, sai ya zo ya kona su, to akwai wanda zai ji ko a jikin shi shi ba a mai komai ba, kuma musulmi ne saboda ba bangaren sa bane. Amma duk musulmi in dai musuluncin yake, to ba a taba alqur'ani yace ba a taba shi ba ko ta wani bangare, saboda akwai wanda zai ce qur'ani ba alwala ba tsarki, amma kuma zaka yi tadda shi ga shi ya rubuta rubu ga wannan barin Allah, kuma Allah gefe guda kuma ya ƙara rubuta rubu, kuma ya zo ya hana idan shi bacci ya tabgawa, kuma da za a zo a ce za a hana wannan karatun, to sai karfin shi ya ƙare, ashe kaga duk da bai yadda da shi ba, to akwai inda za a taba an taba shi. To yanzu wannan littafi da aka bamu amana, yanzu abin da ya rage mu haƙin mu ne mu fito da mu da malaman mu mu fita haƙin musulmi mu gaya mu musulmi lalle wannan littafi na Qur'ani shine Allah ya ba su amana, kuma cikin shi ne Allah ya sa mutuncin mu da darajar mu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. الله تحقيقا من سوكر غريكو wannan littafin na alqur'ani kuma cikin shi darajar ku take da mutuncinku, duk duniya ba inda zaka samu darajar dan adam sai cikin alqur'ani. Saboda kai ka duba iya hankalinka, in wani abu ne yake saida shi a shago shine ake hadawa ayi mutum, to duk duniya ba abin da zai kai wannan abin tsada. Saboda irin kima duk halittar duniya ba wanda ya kai mutum daraja, in wani chemical ne to sai ya fi komai tsada. Da Allah zai kyale mu a ce yanzu duk wanda yake so haifi da, to ba mace zai auro ya haife shi ba, chemical ne zai je ya sau Ingila ana saida wani, Germany ana saida wani, wani kuma sai ka je America inda ya bangaren kwakwalwa ne da ji da gani, to sai America, to wani har ya bar duniya bai haihuwa saboda bai da kudin zuwa can, kuma bai da kudin sayar saboda darajar kimar da dan adam gare. Amma an wayi gari yanzu al'umma sun mamance matsayin su, sun mamance darajar su. Dalilin wannan barin alqur'ani ya sa mutane sun mamance wai su ma su wane ne su, saboda ai sai ka san darajar qur'ani zaka san darajar kanka. Yanzu ka duba duk wani haramci da duk wani abu da Allah zai faɗi na a kiyaye da shi cikin qur'ani, in ka bincika ka bi abin sau da ƙafa can ƙarshen shi sai kaga Allah yayi abun ne dan kai ba dan kanshi ba. Yanzu da Allah ya ce kar a yi zina, kai kila kana tunani wai amfanin da kake da mace shine ya rufe ma ido, to shi Allah ba wannan bakin ciki yake ma ba, ai inda yana so ya ma wannan bakin cikin sai ya ce ka a yi zina kuma kana yauran duk ma yanda baka yin sha'awar ta same ka ka san yanda za ka yi. To sai ya ce ga waɗancan halan ne duk arhad da ka sani a duniya ba a irin kudin da ba a bada a bada mace, daga naira dubu daga jika 20, 30, 40 kana iya bada su kai aure ka kawo mace ka aje ta gidanka, in za ta gidansu ma sai ta tambaye ka duk wata lalura ta in za ta sai ta tambaye ka. To da Allah ya hana ka kai wancan yayi ne dan ya kare maka darajarka da mutuncinka. Yanzu a nuna mutum duk kimarsa da girmansa a ce wancan shi da yake ya gagara ya haikowa shi uban shi goma ne, saboda shi wannan ba iri ɗaya yake da kowa ba, shi ba uba da ya haye shi ba, uban shi goma ne da uwa ta ta ci gaba da bin maza a ka'ida dai an lissafa tana bin mutum goma, duk rana ta je wajen wannan to shi mutum goma suka yi salar zuwa shi duniya. To yawan wannan mutanen ba su ƙara mai daraja ba, rusa mai daraja suka yi. A mutunta ka shi ne a ce uba ɗaya ne ya auri mahaifiyarka shi ya haife ka, kamar yadda ma da ya faɗi mamu ɗazu a wajen wa'azi ya ce in mahaifinka ya haife ka inda gaba ya haukace yana busa bola yana hauka yana ɗaukar tsumma, to wannan dai shi ne darajarka shi ne mutuncinka. Kuma duk wanda ya bayar ce ina mahaifinka kakka ɓoye shi, mai hankali bai ɓoye uban shi duk yadda mahaifinka yake. Idan an zo ana magana ka je ka nuna shi in kudundune yake bai da hannu bai da ƙafa bai gani, je ka ce wa kake nema, mahaifinka muke so mu gani, to wannan shine mahaifina duk duniya banda kamata, shine darajarka, shine mutuncinka, a ganshi shine mutuncinka.
uwa ba wanda bai da ita kowa yana da uwa amma uba akwai wanda yake da halataccen uba akwai wanda yake da uba kuma kamar bai da uba karama wanda uban shi ya haifa ya ta duniya ba san inda yake ba to wannan wani abu ne wanda ya kamata mu sani shi alqur'anin nan jama'a lokaci yayi na mu gane cewa zamani ne yanzu qur'ani musallama mashi wanda ma suke yin incarnation to sun fara ragewa an wayi gari yanzu shugaban Saudiya mai jiran gado ya rima da kanshi yake ya dauko wasu littattafai yace daga yau ka ƙara kafa mai dalili da su a cikin ƙasar Saudiya saboda basu inganta ba na farko dai akwai wanda ya fadi yace na rajamun na wanda aka ce biri ne yayi zina yace bai da dalili ya ci gaba da lissafa su wayannan dai dama inda za ku ji su irin wannan littattafan sai da wajen su irin Ashek yaya Ibrahim masu suka malamin mu da kuma su Ashek mai risala su ne suka karance su mu kan ba ruwan mu da su su kuma dama sun yi su ne bangaren su daban eh mu kuma dama Qur'ani sai koya mu kuma nan muke su kuma wannan yakin sai su ba namu bane to saboda haka shi da kanshi yabo yana akwai lokacin da aka bikin kona wasu a Misra shin to wannan abun jama'a duk irin wata magana yanzu nan muna iya fadi anan inda muke wa'azi mu ce duk duniya babu abun karatu sai Qur'ani duk wata magana in dai ba Qur'ani bace to ba magana kirki bace to duk yanda mutum ke hasada da mu babu ayar da zamu ja nan ni da Malam Muhammadu yazo ya ce to ita ma wannan ayar ya maimaita abinda muka fadi mu wancan littattafan ya maimaita shi a wannan ayar bai isa ba to kaga ashe kenan mutane sun gane cewa shi littafin na Al-Qur'ani shine gaskiya dama haka Allah ya fadi yace wallazi unzila ilayka min rabbika huwa wallazi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq yahdi ila siratil azizil hamid Allah subhanahu wa ta'ala yace wallazi unzila ilayka min al-kitabi ko wallazi awaina ilayka min al-kitabi huwa al-haq Allah yace wannan littafi wanda nayi maka wahayin shi Allah yace to huwa al-haq shine gaskiya kuma shi musaddiqan ba mahassadin littafi bane da yazo sai da yace at-taura abinda ta fadi gaskiya ne injila abinda ta fada gaskiya ne zabura abinda ta fadi gaskiya ne sauran littattafan da aka ba su sufi Ibrahim duka da suka fadi gaskiya ne kaji shi alqur'ani ya gasgata su da yake ya san babu wani littafi bayan shi to sai bai fadi baya ba saboda shine bayan shine daga randa aka ba annabi Muhammad shi to daga nan shine zai tafi kuma bayan shi ba wani abu addini ya cika dama Allah ya fadi mu haka yace to shine ya gasganta abinda yake gaba da shi to shi ba mahasadin littafi bane sai Allah ya ce huwa al-haqu shine gaskiya to zan kaji an fada ba an ce to kai naka yayi malam bishir sai ka zo kawai da wayoyi guda biyu sai na dauki daya kawai na duba ta yi na latsa ta kai na ce ka gaskiya kai waye ka tayi amma kuma kuna tare da malam bishir mai computer kai sai na ce waye ka tayi to me nake nufi anan kada in ne shiru ina nufin ta malam bishir ba te ba Allah ya ce to littafin nan da neman wahayin shi annabi Muhammad shine gaskiya to kaga sauran Allah yana nuna cewa akwai zargi wurin su su ba gaskiya bane Allah ya ce abama ya alamu annama unzila ilayka min rabbika la ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika la haqqu kaman huwa ame innama yatadhakkaru ulul albab Allah ya ce abama ya alamu annama unzila ilayka min rabbika la haqqu yanzu kamar mutunan da yake sanin wannan abin da Allah ya saukar maka din nan shine alqur'ani huwa la haqqu gaskiya ne ya yadda ya san littafin nan gaskiya ne kamar huwa a'ama zai yi daidai da wanda shi makaho ne makaho na ma'ana ake nufi ba wanda yake yawo da sanda ana mai jagora ba wannan lalura ce ta rayuwa amma a zahiri makaho duk idan ka in baka ga gaskiya cikin Qur'ani ba to wurin Allah kai makaho ne Allah ya ce to zai yi daidai da wanda shi ya tabbata Qur'anin nan gaskiya ne daga wurin Allah yake
zai daidai kaman hu a'ama kaman wanda shi kuma makaho ne bai ga gaskiya cikin Qur'ani ba Allah ce inna ma kawai yatadhakkaru ulul albab ma abuta hankali suna wa'astuwa ne da alqur'ani to yanzu jama'a ya kamata mu duba mu ga wannan littafi shin irin wani irin gata ne yemam ya kare mu darajar mu ya kare mana mutuncin mu duk abin da kaji an haramta cikin alqur'ani to shine zahiri haram duk abin da kuma kaji alqur'ani bai zo ya magana shi ba to kada wani malami ya je yana tuhuma kai yana cewa to yanzu da kace kaza duk qur'ani ina kaza zai bai yana tambaye ka kuma shi Allah bai yi magana abin ma cikin qur'ani ba amma sai ya ware shi can wadansu malamai su je suna ce mashi to kun ce sai qur'ani to yanzu matan annabi muhammadu ya sunan su ai dai annabi muhammadu shine annabin kowa to ya sunan mata ne to shi kuma Allah bai ce to ku haddace mana matan manzon Allah kada ranar kiyama ku zo ba ku san sunan su ba in kai ku huta amma kuma tabbas mu mun san annabi yana da mata kuma ba ma shi ba duka annabawa suna da mata wadansu ma da aka ware aka ce annabi Isa har yabar duniya bai aure ba annabi Haya har yabar duniya bai aure ba shi Qur'ani bai ce haka ba bai faɗa haka ba ya ma ƙaryata haka domin ya ga mun Wala qadar sanna rusulan min qablika waj'alna lahum azwajan wa dhurriyya Allah ya ce wala qadar sanna rusulan min qablika hakika mun aiko wadansu manzanni kafin ka zo annabi Muhammad shine karshen su banda shi ba ƙara wani annabi ba to duka na bayan Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa kallama Allah Musa taklima Allah ya ce to wadansu mun gaya maka su wadansu ba mu gaya maka su ba to da wanda mun gaya maka da wanda ba gaya maka ba na gabaninka Allah ya ce waje Allah mun sanya lahum gare su azwajan wa zuriya mun sa musu mata da ƴaƴa sun yi aure sun yi mata sun yi ƴaƴa to sai aka baka wari aka ce annabi Isa wai har ma gindi ita yake zuwa ya share ya kwanta in ka ce mai aure ya ce to ni da nake kan hanya in ka ce mai wace hanya sai ya ce yo ni da nake tunanin koyo ko gobe zan je lahira ai tunanin za ka mutu koyo ko gobe bai hana Allah ya ce kai aure ba ka gani kuma kai yanzu kai malamin da kake faɗin wannan kai ba mu same ka kai kadai ba kana da mata kuma kana da ƴaƴa har kokari kake ma ka sa ma wani yaron ka khalifa da ya gaje ka to shi annabi Isa shine bai san dadin duniya ba to in kana tunanin za ka koma ga Allah gobe to bai hana ka take nemi kuɗi ba yau saboda ko kuɗin da za a sai ma likabani ne a ruho ka yana da kyau a ce da ƙarfin jikinka ka nemo halal ɗinka lokacin da za a yi ma wanka a laluba cikin ajiyunka in duk gidanku ba kuɗin a ɗauki kuɗin a bada a soma likabani Allah bai ce don tunanin gobe za ka mutu ko jibi ko nan da shekara ka ce to ban ƙara neman komi ba kuma ban yin aure babu wannan Allah Musa mu duba mu gani mana irin yanayin yanda muke tafiyar da rayuwarmu yanzu wato da muna duba alqur'ani muna gani irin rayuwa yanda Allah ya nuna mana annaba suna yi da yanda Allah ya tsara mana cikin qur'ani muna yi da mun zauna lafiya da kuma mun ji dadin rayuwarmu kuma duk matsalolin da suke damun mu a yanzu su masu mulki su samu malamai na kwarai wanda za su gaya musu gaskiya a duba a gano gyara zukatan al'umma mutane su yi ilimi su san haƙin su san haƙin wasu zai bada gudunmuwa wurin gyaruwar al'ummar zaman lafiyar duniya in ka duba yanzu zaka ga duk garin da kaje Jawarawa sun yawa mata wanda suke kanana ƴan mata sun yi yawa barkatai ga sunan wannan abun wurin mu ba ci gaba bane kuma ba abu ne wanda zai yi kyakkyawan ƙarshe ba ko me ya jawo wannan duk yawanci in ka binciki auren rakin da suke mutuwa ana daura su ne cikin jahilci suna mutuwa cikin jahilci wurin neman auren ba a bi ka'ida ba irin yadda qur'ani ya tsara mamu da tun farko ba a samu matsala ba na farko idan ka tashi neman aure dama baka je ka zuge yarinya ba ubanta bai sani ba Fankihuhunna bi'idhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi
muhsanatin ghayra masafihatin wala muttakhidati akhdan. Ko kadan bai halarta wurin ka ba ka fara magana da yar mutum bai sani ba, ka sanar da shi sai yayi nazari ya ce to ku bani sati biyu, cikin sati biyu din nan zai yi cekin yaje ya ji kai din dan gidan wane ne, sannan wace irin rayuwa kake yi, kuma menene ma kake saidawa, zaka samu taro da kubo wanda zaka rika masa yarsa. Wannan dai halatta wai dan karkaje ne ma aure ka ji iyaye sun ce to me yasa na kaka ce ni tunda suka fara tambaya ta sana'ata na gane gidan ba abin arziki ciki, to dalili da me yake ba za ta biya ka sana'a ka ba, ai an san ba kasa da ka bata ba, kuma shi uban ya san ba shi zai ci dama ita ba, to amma yanzu saboda rishin gaskiyar matasan mu wai da an ware tambaya ka ce to yanzu na farko ka san ita rayuwar zaman aure ba zaman wasa bane, kai mine ne kake saidawa, sai ga ya sada kai kasa wace kasuwa kake sana'a, sai ga ya ce ai ni tunda naga san wannan tambaye na san kawai gidan nan ba wani abin kirki, saboda shi bai so a tambaye shi haka da an yi magana ya ce to mu dai muna dan yin cuwa-cuwa dai nan wurin da muke harkokin mu da yan buga-buga, to daga buga-buga sai sata sannan kuma kar ka je ka yi magana da diyar mutum bai sani ba har ka zo ka sanya mata son ka, daga baya kuma raba ta da kai ya zama aiki, baka bi kaida ba. Kuma yana da kyau kai kanka kuma da zaka nemi auren to kai nazarin irin uwar da zaka nema ma yanka kahin su so, akwai gidan da yanzu idan kai aure daga baya yayanka in aka haife su za su ga wautarka da rishin hankalinka saboda irin gidan da kaje ka nema musu uwa, saboda zaka iya zuwa gidan ya zama idan ita kanta diyar tayi laifi kana zuwa kuna gaisawa kana shiga gidan dan neman ai gyara tsakaninku, kuna gaisawa da uban farko ma baka ji ace ta wuce uwarta tana nan shiga ciki uwan nan kaga an samu matsala, ba dan ne ce kare na shi ba, abinda ya kamata da yace ma haka shiga uwar tana nan ciki sai kawo baya kace to ani na dauka kai ne ubanta, to sai dai in kaga me wannan zai ce to kai ba dan mutunci bane kai mai rishin kunya, to kuma alhali abinda yayi din yafi naka wanda kai mai yafi naka zama wauta kware ku, saboda shi idan ka zo abinda zai fasara kawai ka wulakanta mai diya a lokacin shi da hukuncin mutum da maganar mutum da zai gina hukunci shi kawai ya kamata, idan mutum biyu suka yi aure to idan gyara ake so to Allah ya faɗi yanda ake, Allah ya ce idan ana jin tsoron wa in kimtum wa in kimtum shaqaqa bainahuma fa basu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, Allah ya ce ida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma, Allah ya ce wa in kimtum idan kun ji tsoron shaqaqa bainahuma sabani ko rishin arziki ko zama mara dadi tsakanin yar ku da dan ku, saboda ga lokacin da ka ba mutun iya ya zama danka in ka tashi san su tare zaka so su, in ka tashi masu wa'azi tare zaka yi masu, in ka tashi masu hukunci tare zaka yi masu, amma da ka zo kana magana kana ta ita wannan diyar tau to tun daga nan wurin ka nemi abu na kai wani abu wanda bai dace ba wanda shi din ba zai rika ganin kimar ka ba, amma in ka zo ka rika magana kana ta to ku duka ayyana ne kuma duk abin da zai bata zaman ku ni ba zan so shi ba, to kaga kai kanka ko ka zo da zafi zaka saki saboda ya nuna kai dan shi ne, amma da kaji mutum lata ni wannan yar da na yi ta ba wai dan masa ta da baka ba, kaga jahilci ya shigo, to Allah ya ce in kun ji tsoron wani rishin zama mai dadi ya faru tsakanin ƴaƴan ku namiji da mace to fab asu hakaman min halihi wa hakaman min haliha, sai ku tada masu gyara masu hukunci bangaren diyar da bangaren shi dan in yurida islahan, in dai su biyu din suna nufin gyara to yi wa fiqillahu bainahuma, Allah zai datar da tsakanin su sai a zo a zannar da su, su duka kowane sai a saurari bahasi daga bakin shi, idan aka tashi wata magana ya tarika zagan man uwa kai kuma in wani abu ya faru daga gare ka ya tace to ni idan dai mai nasiya na ce mai ya rika bani ce bane da wuri sai ya ci gaba da zagi na, kaga duka dai kowane an saurare shi, in aka tashi sai a yi gyara tsakani, to wannan gyara da za a yi shi zai gina musu zama na jin daɗi da kwanciyar hankali,
kuma ita za ta ji tsoran a ce butsu butsu ta kai ƙara gidansu amma idan aka ce idan ta yi gaba tana fadi kawai uba ya dauka ko uwa ta dauka kana shiga gida to mu diyan mu ba shegiya bace kaga magana ta lalace ku kuma iyayen miji kada ku zo ku rika san dan ku ku ki san yadda ya auro ka san wani wurin sai ka samu uwa tana taya tana yin kishin danta sai ga uwa da ba su shiri da matar da in wani ce bane aka bada in wani kudin ce bane tana nan tana kallon nawa aka bada in wata magana ce da ta yada mata magana ta rika cewa ai wannan da babu yanda za yi arziki wani da ya kudi ba wai bai samu su bai na samu su amma inda ake cutar shi ana cutar shi to wannan abin shi ma ba yanda za a yi zama ya gyaru kuma duka wannan abin da ke haifar da wannan rishin ilimin sanin menene Qur'ani yazo yi zaka ga ma'aurata fa yanzu mutum sun shekara 40 amma tunda mutum ya auri mata bai taba kiranta yace mata ya kike yin sallah ba ya kike yin addu'o'i ya salatin annabi yake ya istighfari yake ya kike karanta Qur'ani tunda yake bai taba tambayar ta ba kuma sun shekara 40 har karhin su ya kare shi dai abin da yake tunani ya auro ta gidan masallata kuma ya ganta tana kallon gabas ta shiru amma bai taba tuhumar ta daidai take ba daidai take ba bai taba tambayar ta ba ruwan shi kuma shi duk jami'i bai ba a riga shiga jami'i amma bai taba tambayar iyalin shi ba in ma ka tambaye ta tsakanin Allah da Annabi wane ne babba ta za ta girman su daya tunda kullum in ta ji ana hudun su tarake hudun su da an ce Allah za a ce Annabi to da ka tambaye ta wane ne babba cikin su ta za ta duk girman su daya saboda mi ba ta karatu ba shi ma mijin bai taba tambaye ta ba to in aka yi rishin sa'a sai a bincika a ga shi ma tun karatun da yana karami yana zuwa makaranta ana koya masa alhamdu yana bi daga nan ya ci gaba da yin sallah kuma bai ƙara zuwa wani wuri yin ilimi ba Qur'anin da Allah ya ba Annabi ma da yana ganin shi ana sa cikin gahuka amma inda za a hiddo shi a bude shi in ya ga abubuwa da zai gansu ga sanan wani ya kalli ƙasa wani ya kalli sama amma idan ka ce mai me ake nufi to bai sani ba to wani kuma zai iya karanta ma kaɗan amma bai san menene ma alƙur'ani ya zo a duniya ba dan wani yana karanta Qur'ani ne saboda bai san shi ba wani yana karanta Qur'ani saboda ko wadanda suke zuwa ana yi musu abubuwa ana cewa Qur'ani babu tsarki cikin shi babu alwala babu komi sun yadda ne a matsayin ba su san Qur'ani ba da sun san shin aida sun yadda akwai yanzu muka tallata mu muka ce Qur'ani ba alwala ba tsarki tunda shi muna da yakinin Annabi da shi kadai ya rayu duk wani littafi da aka taba sa alƙalami ko biro aka rubuta shi aka dangana ma addini shi sai da Annabi ya bar duniya aka fara shi shi Annabi da Qur'ani ya rayu ka san ka bai yiwuwa ka ce kai zaka yi wani addinin da ya kai na Annabi bai yiwuwa ka ce kai din Allah ya yi san ka shi yasa baka littattafan addini da yawa shi Annabi aka bashi daya saboda kai an yi san ka zai yi ne to shi kuma yanzu shikenan duk sahabban Annabi da suka rayu da wannan Qur'ani suka rayu shikenan daga baya kuma yanzu zaka ga mutum yana tare mu littattafan nan fada amma da za ka kira shi ka ce to mun yadda da tare musu da kake yi zo ka karanta mun guda biyar to tunda yake in kama ba shi bangon littafin bai iya faɗin abin da aka faɗi ga bangon bare a shiga ciki amma kuma tare su yake yi kaga yana yin abin ne ma shi bai san shi ba yana yi ne kawai ya dai ji ana faɗi ne shi ma yana yi ya ji ana kin Qur'ani shi ma tare ana kin da shi kuma bai san ma Qur'anin ba kuma yanzu a kaddara yanzu Allah ya ce duk wani duniya wanda duk bai san littafin wannan ba azaba zai ta kawai sai Allah ya mai azaba to in dai kana tunanin duk wanda yace sai Qur'ani kana tunanin wuta zai tai to ka shirya kawai tare za a yi dangwalin da kai da su saboda kai ma yanzu ka yi dalilin tattafan amma baka da kuɗin sawo su ma saboda yanzu a ci gaba da kirga littafin da yazo dan ya gyaran addini in ka ware Qur'ani Allah kadai zai ce ga yawan su miliyoyi ne hakka ba duniya wanda ko labarin shi ba zaka ji ba kuma wanda yayo shi yana nan yawo shi ya rubuta wanda bai san shi ba bai san addini ba kuma kai littafin ya same kama kamanyinta a yanzu ma ya kake kokowa da Qur'anin ma mai manyan baki sai ka sa medical glass kaga alaikum kaga Allahu kaga arrahman to ina ga littafin da ba a yi mai wasali sai dai digagga
abu kamar tsotsi yan kanana a ce kuma wannan littafin sai kaga ba sani shi sai a ce to ai wani yayi mai sharha kuma kuma sharha da aka yi mai ta kai littafi irin kamar girman Qur'ani guda 8 sharhin waccan ne wanda ka sani sai gan shi dan garbi kamar in kaga mashi ka tsira sai a ce to ai wani yayi mai sharhi in aka gwada ma sharhin daga kasa ya kusa kawo ka bakin cibi tsayin su a ce su ma jira ake kasan su kuma duka shekara ka 60 ne ko 70 ne za kai kai shekarun da muke yi cikin fafataka ta addini kai kokari kai wani abu ai ba su wuce guda kai 20 cikin yarinta to za kai 20 ka zama 40 ka san abin da ka sani 40 ka ci gaba da ja zuwa 50 ka fara kwaikwai na rishin lahiya kana zuwa 60 to yau da dadi gobe babu dadi ne ba ma karatu ne gaban ka ba wata rana ma baka jin dadin duk wani abinci sai dai dan ruwan hura a sanya maka dan dama ma hura a sa dan ruwan tsani tsani ka sha su ne gaban ka baka da cikakken lahiya ma kahin lokacin kila likita ya hana ka cin nama in ba hana ka cin nama ba to kitsan naman mai dan dadi dadin sai ya hana ka yayin karkacin busasshen abinci kuma za a samu wani mai dadi dadi a ce ban da shi yanzu kai lokacin ba ta wani karance karance kake ba to ya kamata mu yi makan mu hada wannan alqur'anin mu yi kokari mu san shi in muka san shi to ba za mu ci gaba da ƙaryata shi ba saboda ai abu ne baka san abu ba na ya za ka ƙaryata shi bal ka zabubi malamin hidubi ilimi mutane sun ƙaryata abin da ilimin su bai kewaye da sanin shi ba ba su ma san shi ba yanzu ka duba ka gani irin yanda annabawa Allah ya zano mu su ai wa'azi ne a gaya maka annabuwa ne yayi gwagwarmaya yanzu misali annabi Musa da yayi gwagwarmaya da Fir'auna ai mai mulki ne Fir'aunan bai yanda Allah ke so ba to wannan wa'azi ne ga duk wani mai mulki ne yanzu Allah ya gwada maka cewa to idan aka ja da Allah ga yanda ake karshe Fir'auna cikin ruwa aka ji aka halaka da shi ruwan nan wannan ruwa da ka sani ka san kawai cewa shi Allah ne ana rabu kuma la menene faqala ana rabbukum fashara fanade faqala ana rabbukum la ale fa akadahu allah nakala lakirati walule sai fir'auna yayi taro ya kira taron ya sanar da jama'a yace to gaskiyar labari zan ga muku ana rabbukum la ale ni ne ubangijin ku madaukaki in ma akwai wani to ban musu akwai shi ba amma yaro na ne ni ne babban Allah kuma sai ya kama shi. Ruwan nan da zaka diba ka share shi Allah ya mai azaba. To sai Allah ya nuna ma shi mai mulkin yanzu sai ya yi taka tsantsan. In ya ja da Allah to irin yanda Allah ya ma Fir'auna to haka zai mai ba zai gama lahiya ba. Kaga wannan Qur'ani ya baka labari shi yasa shi Qur'ani cikin shi akwai dama Allah ya ce akwai ayoyi muhkamatun akwai ayoyi wanda su ne masu hukunci kar a sha giya kar a yi zina kar a ci dukiyar marayu kar a yi kaza kar a yi kaza sai Allah ya ce to hunna ummul kitabi waɗannan su ayoyi wanda suka hana shan giya da caca da zina da cin amana da zalunci su ne uwayen littafi sai aka ce wa ukaru mutashabihat akwai kuma waɗanda su na daban ne su labari suke bamu na annabawa annabuwa ne yayi takon saka da wani kaga bayan wannan fir'aunin Allah ya wadi ai ga karuna mai dukiya da ya nuna girman kai da dukiyar shi ya nuna shi wani ne yana ina Allah ya gama da shi Allah ya gama da shi sai akai kuma malami annabi Musa ya tafiya zo tadda wani malami yayi amfani da ilimin shi ya lalata mutane ya halaka da su shi kuma wannan malamin annabi Musa ya tsine mai yace to ka tafi fa inna laka fil hayati an taqula la misasa yace ka je inuwa za ta tabin ka daga nan har kiyama ta tsaya za ka rika cewa ba shafa ba shafa yana ga san a samu wani mahaukaci ne ya rika samun wata kalma yana fadi to shi ma wannan ita ce kalma haukan shi duk inda ya nufa in ya matsi jama'a ya ji bala'i in jama'a sun mutse shi ya ji bala'i ba zaman lafiya inuwa ce to kaga waɗannan dukkan su yanzu wannan guda ukun su wane ne manyan duniya yanzu ba dai su bane masu mulki masu kuɗi malamai to duka waɗannan ga Allah ya gwada mu ga irin yanda suka yi rayuwa waɗancan ga irin yanda ƙarshen su ya zama to sai Allah ya ce to wannan na aje ne dai ya zama aya wurin ku to amma mutanen yanzu ba su duba wannan abin ya zama wa'azi wurin su
ilimi Allah zai ba mutum kirkiri ga gaskiya ya sani amma saboda girma wurin jama'a da kishin abinda zai sa mu ciki ne sai ya hana fiddo gaskiya fadi ai duka malaman nan ka daina tunanin wai cewa ba su san Qur'ani shi kadai ne gaskiya ba sun sani shi kashi Qur'an shi kashi Fir'aunan ba Allah ya ga mu ba shi din mene ne Allah ya ce mu wajahadu وجهدوا بها واستسكنتها انفسهم ظلما وعلوا الله جبر اونا يا سن غسكيا وجهدوا بها واستسكنتها انفسهم ياي جايايا ني دا ايت لتافن التوراة اما واستسكنتها انفسهم زكاتن سو سن سكنكنچه cewa abin da ke التوراة غسكيا ني با قريا بني saboda mi zulman saboda zalunci wa uluwan da abin nan girman kai jiji da kai ai ya san gaskiya to su ma malaman yanzu sun san gaskiya yanzu kwanan nan nake gani wani malami yana fadi yana cewa rayuwar lahira jin dadin lahira qur'ani zaman lahira duniya qur'ani yana cewa daukakar duniya qur'ani yana cewa darajar dan adam qur'ani jin dadin zaman duniya qur'ani ya ci gaba da zana amma karshe sai ya rika cewa yace ko da kake jin wadansu suna cewa sai qur'ani kadai ai su littattafan nan ɗan uwan qur'ani ne wani abun qur'anin bai zo da shi ba sai su zo da shi dangi ne yanzu kai kai tunanin wanda ya bada wannan magana kuma ya zo sake wannan magana to kawai suna yin abun ne saboda sun riga sun cusa ma jama'a kin abun yanzu in suka dawo wani gani yake to yanzu in mun dawo mun ga ma jama'a mun ce mu sai qur'ani to za ka kallace mu girma ya fadi to shi kuma Allah ta yi in dai har ka ki gaskiye ka koya ma mutane kin gaskiye to Allah bai karbar ka 100% sai ka hito ka yi tuba kuma ka yi ma jama'a bayani ka ce to lokacin wada da muka ce muku qur'ani bai zo da kaza ba wannan kuma maganar ƙarya muke yi إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدي من بعد إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدي من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون الله يقول إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدي للاو عند سكيبوي abinda muka saukar musu na littafi da shari'a suke boye shi ga jama'a